to da alama dai talakan Najeriya idan sa ya fara budewa, da alama talakan Najeriya idan sa ya fara budewa. Yan siyasa da suke wani cice-cice suna wani waye-waye ba wallahi talakan Najeriya idan sa ya fara budewa. Na rantsa da Allah, musamman mu yan arewacin Najeriya yake ganin kamar wasu wawaye ana kallon mu dolaye ba mu san abin da muke ba. Wallahi tallahi kanmu ya fara wayewa, idan mu ya fara budewa. Ta yaya za ku dinga zabar yan siyasa a lokacin da ake neman zaɓe da ku ake shiga ake fita, amma da zaran an samu wai ba ku iya kira mutum ya daga, wai sai mutum nuna cewa wai kai karami ne ba ka iya kira shi ya daga, ya fi karfin ya daga wayar ka, wai ya fi karfin ya daga wayar ka. To billahi la ilaha illa huwa, mun fara wayewa. Duk mutumin da muka zaɓa wallahi ba dai ya fi karfin muka zaɓe shi ba, duk mutumin da muka tura wakilci ba dai ya fi karfin muka tura shi wakilci ba. Amma mutane sai kuma yana baka ba mu san abin da muke yi ba. Wai in ka zaɓi mutum da yake makusancin ka, kana ganin cewa kowa ta faɗa tare da shi, wai da an samu dama wai ya fi ƙarfin ya ɗaga wayar ka, wai ya fi ƙarfin ka kira shi ya ɗaga. To kaiwa mutum ne kamar ni, cikin sakan ɗayan Allah ya gaya ma sai Allah ya shirya ka kamar da za a shirya na, kuma a ramin da za a saka ni a ciki za a saka ka, yadin da za a sa a jikina shi za a sa a jikinka. Farin yadi ne na naira 2,500 ko 5,000 hayas, shi za a rufe ne da shi za a rufe karshe. To takama ta me, cika fuska na me, zara ido na me, yanga ta me, za a dinga kiran ku ba ku ɗaukar waya wai dan kun samu mukami na siyasa ko na gwamnati. Me kuke nufi ne? Me kuke nufi ne? Babu wanda kuka fi wallahi, dama ce Allah ya baku, kuma wallahi yadda ya baku damar zai iya ba kowa ita. Wallahi tallahi yadda Allah ya baka dama haka zai iya bani, ya ba wani ka ko ya ba wani na. Amma wai mutane da kun samu dama sai ku riga wulakanta mutane, wai ka dan siyasa ko wani mai mukami ko wani mai arziki, aminin ka ne ko aminin sai kike ka san siyasan ka, wai amma kana kira shi waya bai dauka. Wai wasu su riga cewa wai daman su ake, ya ba za a dabe ku ba, ya ba za a dabe ku ba, hakkin al'umma da hannunku sai ku ce ba za a dabe ku ba, dan me? Ɗaya kenan.